wallahi ko yanzu an doki kawa Hassan wallahi kanan mayan nan da duka alamu sai ya kara Hassan kai to irin tana su kai an ne Hassan ya kai ya kacak kanan mai ka gwada mai asiri mana kanan mai la ilaha illallah wallahi kanan mai ya rasa yadda za shi da Hassan barsu albitar barsu mekas a gidan tsoyi mekas shawashi ta kaili shawashi kanan mai ta koma la ilaha illallah mekas sai wallahi da akwai abar sama da shi ma ka sai na ma an kai ma da ma kare wallahi ta kare aikin banza